ina Lado. Lado. Kai, ka san me baro ne? He ka faɗa. Kai, jiya an yi bala'in zafin rana. Allah! In ka tan kasa ma kawai hayaki ne ke tashi. What? Aje ba. Idan mutum ɗaya ko biyu suna tafiya, tsabar hayaki ba sa gane junansu. What? Ba gajiya. A gona ne kake? Ni rake ne ma, rake muke sha ne ma? Yau, a gatari ne. Ina mai salati. Lado. Dalilin da ya sa ban ji zafin ranar nan ban je da kake ga. Akwai wata katanga a gidanmu. To tun zamanin da aka ruwan uba na ma bai rusa katangan ba. Kai. Ina gaya ma. Ka ce ruwan tufa ne bai rusa na katangan ba? Yanda ka ji dai haka ne. Ina mai salati. Gani na jinka. Lokacin da mai girma gwamna ya ba da hanya a yi titi a can iriyanmu. Wannan katangan. Ina mota mai rusa gini gireda. Wannan katuwar. Guda 11 suka ɓaci amma ba su rushe katangan ba. What? Katangan ba ta haɗu ba. Yanzu haka na 12 ma tana kan rushewa. Sun gama rushewa amma katangan ta miƙe. Kuma? Ta tsaya can. Ayo, wannan katangan da jijiyoyi? Dalilin da ya sa ce maka ban ji zafin wannan ranar da aka yi maka kenan. Stop. Bari na koma ni kam. Ko? Na koma. To Lado. Dan sai yaushe? Dan ban na ƙara samun. Lado. Me salati? Ni ma kamata yanzu ga wannan katangan fa. Ya kamata na ga hasken yau ma kaman irin ranar yau ma kaman irin na jiya. Lado. Nan zo na ga wannan katangan. Lado. Ya kamata ka nuna min wannan katangan fa. Lado. Lado. Ku danna subscribe a tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV Gombe.